Assalamu alaikum ya yan masu saurari, kuna sauraron wannan kasida ne daga bakin almajirin Kamaluddin Salihu Baba wanda ya yi ga Shehu Muhammadu Karma radiyallahu ta'ala anhu. Sai wanda ya dauki nauyin ta sai di Malam Hassan bin Shehu Muhammadu Karma radiyallahu ta'ala anhu. Domin karin bayani sai a tuntube mu ta lambar waya kamar haka: 08130363730. A sha sauraro lafiya masoyi Annabi Muhammadu. Shehu Muhammadu Karma Allah ya tada yawan kwananka. Shehu Muhammadu Karma Allah ya tada yawan kwananka. Da sunan Rabbana mai kowa wanda ya kage rai yayi gawa, shi yayi akili yayi wawa, duka ya ce musu mai maka. Shehu Muhammadu Karma Allah ya tada yawan kwananka. Allah kai dadi da salati marar adadi ga baban fati alai duka sa sabati da auliya masu biyarka. Shehu Muhammadu Karma Allah ya tada yawan kwananka. Maula Abul Abbasi da Shaddela na har in yasi da Shehu Shu'aibu bai wasu wasi kalifa Aminu Abu ya saka. Shehu Muhammadu Karma Allah ya tada yawan kwananka. Salamu alaika shehu ka jini, na zo gun ka shehu ka bani sirrin yabo ga dan adanani dan girman mahaifan naka. Shehu Muhammadu Karma Allah ya tada yawan kwananka. Shehu Muhammadu ina kwana ka wani lafiya babana, ya hidima gurin manzona Allah ya kara ma daukaka. Shehu Muhammadu Karma Allah ya tada yawan kwananka. Dai sallama ga karema na zo da bidar alfarma, na san za mun mai girma, na ji batu a gun mabiyanka. Shehu Muhammadu Karma Allah ya tada yawan kwananka. Ya mai jazzaba da suluki abban Fadima la shakki, shine nogoni mai sarki kai ma je ka kawo naka. Shehu Muhammadu Karma Allah ya tada yawan kwananka. Ku fahimci shi wane ne, bai komai da san zuciya ne, ai riko da Qur'ani ne har da hadisi kan manzanka. Shehu Muhammadu Karma Allah ya tada yawan kwananka. Hakuri ko babu jawabi, mai abuwa gare ka da hubi, in ka zo gari ba aibi zai karbe ka bai korarka. Shehu Muhammadu
bi cikin ta da